Assalamu alaikum wa rahmatullah. Jama'a barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha nan mai suna Mahmud Tech TV. Sannan kuma kamar yadda kuka sani a kullum sunana Mahmud Umar. To jama'a, yau dai ba tutorial zamu yi ba. Zamu yi wata sanarwa ce tare kuma da baku haƙuri. Wato dalilin da yasa kwana biyu kuka ji ba ma sake bidiyo. Na ɗan yi wata gajeriyar rashin lafiya ce. Sannan kuma ita rashin lafiya babu wanda ya fi ƙarfinta. Rashin lafiyar nan kuma har ya kai ga an riƙe na a asibiti. Sai da na yi tsawon kusan kwana 8 a asibiti tukunna aka sallame ni. Amma yanzu insha Allahu jikina ya koma kamar na da. Insha Allahu za mu ci gaba da kawo muku bidiyo kamar yadda muka saba a da. Ranar da za mu fara ɗaura bidiyo shine kamar haka. 5 ga watan 4 shekara ta 2020. Kuma sannan za mu sake inganta bidiyoyin namu sabanin waɗanda suka gabata. Sannan kuma har yanzu muna sake roƙo ga duk wanda bai danna mana subscribe ba da ya taimaka ya danna mana subscribe. Bayan ya danna subscribe zai ga wata 'yar alamar ƙararrawa ta fito sai danne kanta. Sannan idan bidiyoyinmu suna burge shi sai ya danna mata alamar like. Sannan kuma za ku iya yin tambaya, cin gyara, ƙorafi ko shawara a ƙasan wannan bidiyo. Kar ku manta, ni ne naku Mahmud Umar, nake cewa da ku mu huta lafiya.